Masu saurare barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin rahotannin labaran da muke kawo muku daga gabas ta tsakiya, inda a yau ma za ku ji jerin rahotannin da muke tafa da shi, kamar yadda za ku ji cewa ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta kwana tana babbaki wato garin Dimona, wannan babban birni na ƙasar wato Isra'ila wanda makaman nukiliyar su yake ciki. Isra'ila ta kai hari wajen aikin nukiliyar ƙasar Iran, yayin da su ma a yanzu ƙasar ta Iran suke mai da martani a Dimona. Dimona guri ne da ya kasance babban birni na biyu na ƙasar Isra'ila bayan Tel Aviv, kuma wannan Dimona a ciki duk wasu harkokin kasuwancin ƙasar Isra'ila yake. Haka zalika gurin haɗin nukiliyar su wato gurin da yake a ajiye wajen guda 70 da ake magana a wannan guri suke. To a yanzu ƙasar Iran ta zafafa kai hare-hare wannan guri inda wato suke ta babbake shi. A yanzu dai hare-haren da Jamhuriyar Musulunci ke kai masu alamu ne da ke ƙara nuna cewa tabbas ƙasar Iran ta fusata, duk inda aka yi mata farmaki sai ta mai da martani a kai. A yanzu masu cewa makaman ƙasar Jamhuriyar Musulunci ya ƙare, to idan da a ce makamanta sun ƙare, a ta ina za su ringa kai wannan harare da suke kaiwa? Alamu na nuna cewa dai Jamhuriyar Musulunci makaman da take da su har yanzu ba a gane yawansu ba, shi ya sanya ake ganin cewar kamar an cinye ƙarfinsu, kuma sai a gansu suna kai hararen da waɗanda in an ce an cinye ƙarfinsu ba za su iya kai shi ba. Ga dai Alusuwa ga bari mu sanya muku shi, ku ji jerin jawabin da ya kawo kan wannan al'amari da yake wakana cikin wannan yaƙi. To alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci wato ƙasar Iran a yanzu nan ta fitar da sanarwar cewa sararin samaniyar ƙasar mamaya a hannunta yake, kuma a yanzu haka tana nan tana sauke bama-bamai a Dimona, cibiyar nukiliyan ƙasar mamaya kenan. Wannan dare shine wanda Yahudawa suka kira shi dare ne wanda ba su taɓa ganin irin shi a duniya ba, dan a yanzu haka suna nan sun tashi malamansu akan cewa a yi musu addu'a. Kuma a kullum abin da yake ba su mamaki shine a kullum makamansu ƙasa yake yi na Jamhuriyar Musulunci, kuma kullum ƙarfafa ya suke yi, musamman cikin daren nan. Sun ce tunda suke a rayuwarsu ba su taɓa ganin mahaukacin daren da ya rikitar da su ya tafi da su ga baki ɗaya ba irin Jamhuriyar Musulunci. Wato a yanzu haka suna nan suna neman hanyar da za a sassauta wato Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran ta raga musu, kuma ba tare ta raga musu ba. Saboda haka sun kira wannan daren da ba su taɓa ganin irin shi ba, kuma a yanzu haka Dimona da sauran guraren su duk an riga an yi fata-fata da su, kuma sannan sararin samaniyar ƙasar ga baki ɗaya yana hannun Jamhuriyar Musulunci, ba su isa su tayar da jirgi ba, kuma sannan duk abin da aka jefa shiga kawai yake yi. Allah ɗauka Musulunci ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, nuna mana munafukan musulmi. Har-haren da Jamhuriyar Musulunci ta kwana tana yi a babban birnin Dimona da kuma Arat. A labaran da yake zuwa mana, Jamhuriyar Musulunci kuma ta ba angoyoyin da ke cikin Dimona da kuma wasu yankuna da ke Arat, wanda ta tayar da wasu angoyi, wanda wannan angoyin an ce ga baki daya ma'aikatan Dimona ne, wato makiyaran nukiliyan kasar mamaya, wanda ga baki daya ta bi ta kashe su. Scientist ne da kuma injiniyoyi, ma'aikata waɗanda aka tabbatar da cewa manya-manyan injiniyoyi ne da kuma yaran ƙanana da su ɗin, wanda Jamhuriyar Musulunci ta kai musu hare-hare, wanda ana tunanin ba wanda suka fita in dai a wannan gari na Arat ne da kuma Dimona, babu wanda ya fita, da manya-manyan da kuma ƙananan da kuma gurare wanda aka san da cewa ma'aikatan su ne. Wato Jamhuriyar Musulunci yau ta yi wani assassinating din da ta daɗe bata irinsa ba, wanda bayan kai manya-manyan hare-hare da ta yi, manya-manyan bariki da ta yi, da kuma ita kanta Dimona, kuma ta bi duk wasu ma'aikatan Dimona, wato waɗanda suke wa'annan garuruwa da wannan yankunan, duk ta yi assassinating ɗinsu, ta harba musu mizal bama-bamai, sun rubta da su, wasu kuma sun kashe su. Saboda yau ɗinnan ta musu fa sai dai mu ce alhamdulillah.
To masu saurare, kamar yadda kuka saurara wannan rahoto kenan da muka kawo muku, kamar yadda kuka ji abubuwan da suke wakana. Yaƙi dai na ci gaba da wakana a jamhuriyar musulunci da kuma ƙasar nan ta Isra'ila da Amurka, yayin da wannan yaƙi dai za a iya kiransa da cewa an fara shi amma ba a san ranar gama shi ba, saboda dai yanda yaƙin yake tafiya. Kuma ƙasar Amurka da Isra'ila su suka tsokano yaƙin, su suka fara shi. A yanzu dai abubuwa na nuni da cewa tabbas wannan ƙasa ta jamhuriyar musulunci ta Iran tana ci gaba da tunkarar waɗannan ƙasashe guda biyu, duk irin girmansu da ake gani a duniya, amma Iran tana tunkarar su kuma duk ƙarfinsu tana tarewa, wanda babu shakka kamar yadda muka sha ambata muku, Trump shugaban ƙasar Amurka wato yana nufin za su ƙarar da Iran, su kawo wani sabon shugabancin, wato su kau da shugabancin musulunci da yake na yanzu, su kawo wanda suke so a cikin wato 'yan daƙiƙu, ko mu ce a cikin wuni ɗaya suka so su wato tarwatsa ƙasar ta Iran. To sai gashi kuma ikon Allah da kuma wato yadda gaskiya take tafi ƙarfin ƙarya, har yanzu sun gagara ganin bayanta, an ɗauki satuttuka, wanda babu shakka kuma muna fatan ba za su iya cin nasara a kan jamhuriyar musulunci ba. Al'amuran da ke nuni dai wato Iran ta tashi kai tsaye da irin farmakin da aka kai mata tana mayarwa, kamar yadda a yanzu sun hari ma'aikatar wato gurin haɗa nukiliyarsu, inda su ma Iran ɗin a yanzu suke kai hari a Dimona, wato gurin da ajiyayyun nukiliyar ƙasar Isra'ila yake. Kuma a yanzu idan wato wannan harare ya samu wannan nukiliya ko da guda ɗaya ne, to fa zai yi babbar ɓarnar da tamkar an harba wata ƙasa shi ne, to kaga a cikin gidansu abin zai same su. To masu saurare, me za ku ce kan wannan al'amari?